kar da ka bar mu kasa, dukan wani kaidi in ya zo ka bar mu kwasa, so da dukkan sharrin makiya ka bar su kusa, ka bar mu da Fatima yar manzo a bar kaunar mu a ko'ina. Yadda maka baiwa rabbi ya kare ka bashir na dan dawo. Salatai mai girma Allah kara ga nabi, mai kyan hali da kamala ya gadon sa'ali. Ai an tare duka alkhairi a gare ka na ji, ni dai kaina ya zo a ƙasa a karan baba na dan dawo. Maya ɗan dangi baban Ruma akwai ka, mai uwan sharifai zan wake kowa ya san ka, fagen wake Fatima yar gata an tsara maka, dukan wani mai san Fatima ya gane Bashir na dan dago. Yadda maka baiwa rabbi ya kare ka bashir na dan dago. Baiwar da ilahu yake baka manya sun san ka, har ma yara sun gaggane ga farukuna ka, dukan yanayi in ya juya mahadi sunanka, an buga da kai karfan jirgi mai gara da yau balle zago. Ka shige duk inda suke fasato baban su Usama, haƙuri mun gane aikinka har ma da salama, zuma mai zaki ya rubinka wane na kulama, a barka a huta a ja da kai a kwana tsaye mai dan dago. Yadda maka baiwa rabbi ya kare ka bashir na dan dago. Baban bashariya barista alƙara mukani, dan gatan Fatimatu Zahra da Aliyu Imani, na san da Husaini jinin shirafa sama gauta rani, jinin Malam Ibrahimu na tsawon Alhaji dan dago. Shamurza goma uwar biyar baba ga Kalibu, shagwagwar maya guga karfe sarkin Ahbabu, garkuwar talakawa yau waka sama na kababu, mutafannini a fagen waka dakta ne Alhaji dan dago. Yadda maka baiwa rabbi ya kare ka bashir na dan dago. Baiwar da ilahu yayi maka baba dole ka gode, jefa riga ka jefa alkyabba hau kujera ka harbi, ‘ya'yan ka 17 din mawaka ne ba wanda ya bauta, babu wanda ya san wannan baiwa ka haska ka sunan ɗan dago. Ka san jiya ka san yau goban ma da kai za ta musa, ba ka mutuwa a fage na yabo ka riga ka kinsa, ko ka mutu ‘ya'yayanka su ne ko ina sa kusa, baban da baban faɗi matusa gida ga tsara na ɗan dago. Yadda maka baiwa rabbi ya kare ka bashir na dan dago. Kai kadai kake magana a nutsu ta buko wani zaure, bai tugan kai yana zaga ko ina mahadi ka turi, in ta damu hukuma su zafi har su bi ka su ɗaure, kuma in ka fito a jiga haska bai cikanka na bayi su ɗan dago. Mai uwar sharifai waƙar nan da ta samu kabuli, ta sanya masoya alin baiti sun shishiga hali, ta sanya mawaka ta ko'ina suka kwance ku, sai yayin waƙar Fatimatu akwai kamashinka na ɗan dago. Yadda maka baiwa rabbi ya kare ka bashir na dan dago. Bakon maka bako na Madina a babu Usmanu, ka je aikin haji su biyu ka je so shaidani, umara uku ka je ka dace na samu yakini, an karɓo da aiki mun gode alhajin Allah na ɗan dago. Mutafannini duk inda ka je sai ka same shi, ya rera yabo ya yi faɗakarwa a cikin waken shi, mawaka in suka san baraka sukan nemo shi,
yan fim ma sun ce sun gode ka silwanta su na dan dago ya dada maka baiwa rabbi ya kare ka bashir na dan dago tatin wata gungiya da babu kamar ta mawakan fim na siyasa sun tare a cikinta ko ina daga fannoni na jiha suna kwaɗayinta sun dauke bashirin na dan dago sun ce bagara kuma ba a zago Alan waka ya so shi kwarai ya ja shi jikin shi sarki na ɗiyan gobir kenan ya ja shi jikin shi dauda na gawu da rarara ya so lamarin shi aliji ta ga adam zango sun yaba da bashir na dan dago ya dada maka baiwa rabbi ya kare ka bashir na dan dago wannan ne kaɗan daga tarihin uba a gari wanda ya haife mu ya tarbiyya ya rarrashi shi ya haifaffe a gidan rafi gidan kakanmu ya'yaye ne 25 wasu ma na hanya za su shigo ni ne Mahamudu Bashir dan dago na tsara na rera Allahu ina roƙo gunka ka ƙaran basira shirya dukan yayye kanne gare ni tabara sunan fagidan gidan Fatima mu ne ahalinta a dan dago ya dada maka baiwa rabbi ya kare ka bashir na dan dago ya dada maka baiwa rabbi ya kare ka bashir na dan dago ya dada